Gaye baka shan shisha, baka shan syrup, baka neman mata, sallan jam'i baya wuce ka, sannan kana da sana'ar yi, sannan baka sata, sannan baka shaye-shaye, amma kuma ka zauna yarinya ta ringa saka kuka ko ɓacin rai. Ya kamata ka san cewa kai namiji ne tsada ne, ya kamata ka san cewa kai namiji ne wanda ya kamata ya zama abun nema, abun tarairaya, abun riko, abun martabawa, abun cancanawa, abun killacewa, abun ɓoyewa. So duk macen da ta yi dacin irin wannan namijin bai kamata ta zauna ta dinga walakanta shi a rayuwa ba. Namiji ne da ya kamata ki ringa rike shi, kina ba shi kulawa, kina ba shi kuɗin kashewa, kina sanin me matsalolinsa, kuna zama ku warware matsalolin da suke damunsa domin kullum ya ringa jin ki a rai, domin ya tsaya ya rike ki hannu bibbiyu. Sannan idan ka san wannan halayen duk baka yi, to wallahi ya kamata ka san cewa kai waye, ka san cewa kai namiji ne da ya kamata a ringa neman ka, ka san cewa kai namiji ne mai tsada, kai